Akwai buƙatar ka san wannan kafin ka shiga cikin rikicin siyasa addini da ake ƙoƙarin haddasawa tsakanin musulmi da kiristocin Najeriya. Ma'ana Muslim ko Kiristan. Ya kamata ka san wannan kafin ka shiga cikin wannan rikici na siyasa, za ka fahimci inda aka dosa. A cikin ministoci guda 48 da muke da su a wannan ƙasa, guda 28 daga cikinsu kiristoci ne, guda 20 ne kacal musulmi. A cikin gwamnoni da muke da su guda 36 a wannan ƙasa har da ministan birnin tarayya Abuja, guda 20 daga cikin waɗannan gwamnoni kiristoci ne, guda 16 ne kacal musulmi. Haka zalika a cikin manya-manyan muƙamai da muke da su a faɗin wannan ƙasa, sama da guda 29 duka kiristoci ne suke riƙe da su, kuma su ne masu matuƙar muhimmanci. Bari in jeranto muku su ɗaya bayan ɗaya. Ciyaman na ƙasa na jam'iyyar APC Kirista ne, shugaban majalisar dattawa Kirista ne, sakataren gwamnatin tarayya SGF Kirista ne, ministan harkokin waje Kirista ne, ministan tsaro Kirista ne, ministan cikin gida Kirista ne, ministan kuɗi Kirista ne, ministan babban birnin tarayya FCT Abuja Kirista ne, ministan ayyuka Kirista ne, ministan jiragen sama Kirista ne, ministan ma'adanai Kirista ne, ministan sadarwa Kirista ne, ministan wutar lantarki Kirista ne, ministan masana'antu, kasuwanci da zuba jari Kirista ne, ƙaramin ministan albarkatun man fetur Kirista ne, ƙaramin ministan albarkatun man fetur da iskar gas Kirista ne, shugaban hukumar tara haraji ta ƙasa Kirista ne, gwamnan babban bankin Najeriya CBN Kirista ne, babban hafsan tsaron ƙasa CDS Kirista ne, babban hafsan sojojin sama Kirista ne, shugaban hukumar shige da fice wato immigration kenan Kirista ne, Darakta General na hukumar tsaro ta cikin gida wato DSS Kirista ne, shugaban hukumar yaƙi da rashawa EFCC Kirista ne, babban mai ba da shawara ga shugaban ƙasa kan tsaron cikin gida Kirista ne, shugaban hukumar gidajen yari na ƙasa Kirista ne, shugaban ma'aikatan tarayya Kirista ne. Jama'a duka waɗannan mukamai da na lissafo, waɗanda manya-manyan jagororin da ke rike da su a wannan ƙasa a ƙarƙashin gwamnatin Muslim ticket duka kiristoci ne. Gwamnoni 36 har da ministan babban birnin tarayya Abuja. Idan ka cire gwamnoni in ka haɗa su gabaki ɗaya suka kama 36, guda 20 daga ciki kiristoci ne, guda 16 ne musulmai. Yanzu ga jerin mukaman da muka zayyano muku, muka ce muku gabaki ɗaya waɗanda suke rike da su kiristoci ne, kuma a gwamnatin Muslim da ake ikirarin wannan gwamnatin ta musulmi ce, da ake kira ga dukkan wani musulmi wai ya tashi hoɓɓasa ya zaɓe ta, kamar in ya zaɓe ta ya yi ma addininsa wani jihadi ko wani gagarumin aiki. To a nan bayanin da nake so na yi, na fahimci cewa akwai buƙatar dole sai na yi wannan bayanin ne, domin na ɗan yi maganganu a lokaci daban-daban akan abin da ya shafi mas'ala ta Muslim. Wasu ba su fahimci abin da nake nufi ba, wasu sun fahimci inda na dosa. Wato ba fa ba ma kishin addinin musulunci ba ne, mu musulmai ne na haƙiƙa, muna kishin addinin musulunci da musulmai, kuma muna fata musulunci ya nasara a faɗin duniya ba ma Najeriya ba. Amma akwai matsalolin da dole a zo a yi maka bayani, kada a yi wasa da hankalinka ko kuma a yi amfani da naka addinin domin biyan buƙata ta kai da kai. Batun a zo a yi amfani da Muslim a tunzura ka a ce wannan zaɓe da za a yi kawai ka zaɓi wanda yake shi ne ɗan addininka domin shi ne mafita, wannan wani abu ne na gasa ko wani tashin-tashina tsakaninka da mabiya addinin Kiristoci, wannan lamari ba gaskiya ba ne. Asalin jagororin siyasar nan wannan matsala ba su ɗauko ta don ɗaukaka addinin musulunci da musulmai ba, sun ɗauko ta ne don biyan buƙatarsa ta kai da kai. Na kawo misali na ce lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gama mulki, zai sauka daga kan karagarsa a ƙarƙashin jam'iyyar APC, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne lashe zaben primary election a ƙarƙashin jam'iyyar APC, wanda bayan ya lashe wannan zaɓe kasancewar musulmi ne ya gama, shi kuma ya fito a matsayinsa na musulmi a cikin jam'iyyar APC daga kudancin Najeriya, duk da dama mulki can gefen zai koma. To yanzu tun da shi ne ya ci takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar APC, kuma shi musulmi ne, shin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai ɗauki wanda mabiyin addinin Kirista ne daga arewacin Najeriya ya masa mataimaki domin su yi takara kuma ya ci zaɓe? Hakan ba mai yiwuwa ba ne, saboda a karo na farko wani mutum ya fito takarar shugabancin ƙasa yana neman mulkin Najeriya, zai yi mulki a matsayinsa na ɗan kudu,
kuma ya zo arewacin Najeriya ya ɗauki mataimaki wanda ba musulmi ba, wanda kuma al'ummar arewacin Najeriya majoritinsa musulmai ne. Saboda haka idan ka kuskura kana kudancin Najeriya don kasancewarka bayarabe musulmi, kuma ka zo arewa ka ɗauki ɗan takara wanda ba musulmi ba, ka ce kana neman ƙuri'ar al'ummar arewa, ba za ka ci zaɓe ba, za ka faɗi warwas a ƙasa. Wannan lissafin ya sa mutanen nan suka duba suka hango, shi dai ba zai iya haƙura da wannan takara ba sai ya yi, tunda Allah ya riga ya bashi primary election. Sannan kuma shi yana neman hanyar da zai ci zaɓe. A don haka idan ya ce Kirista zai ɗauka zai faɗi, kawai yanke shawarar to bari ya ɗauki musulmi, wanda ɗaukan wannan musulman ne zai samu ƙuri'un al'ummar arewacin Najeriya su zaɓe sa, wanda wannan shi ne dalilin da ya sa yanke shawara ya ɗauki musulmi. Sai ya zama da cewa shugaban ƙasa musulmi ne, mataimakin shugaban ƙasa musulmi ne. A nan jama'a me alaƙar wannan lamari da addini? Me alaƙar wannan da wani wai muslim? Me alaƙar wannan da nuna cewa wai wannan wani addini ake yi ma aiki don addini ya nasara? Duk wanda kaga ya zo ya jona wannan matsalar da addini mutum ne kawai ɗan son rai, ɗan son zuciya. Amma wannan matsala ba ta da alaƙa ta kusa ko ta nesa da nufin wai an yi ne don addini, don a taimaki addini, don addini ya ci gaba. Da farko wannan shi ne maslahar da suka duba suka yanke shawarar yin takara under Muslim ticket, wanda a yanzu aka ga wasu malamai kawai su zo sun yafa a kafaɗarsu suna ganin kamar cewa wai addini ake yi ma wannan takara ko kuma wannan mulki. Gashi a yanzu mun zo mun jeranto muku ƙarƙashin mulkin da aka ce addini ne, addini ake taimaka, sama da ministoci 28 duka kiristoci ne. Gwamnoni a faɗin ƙasar nan jihohi 36 har da birnin tarayya Abuja, jiha 20 kiristoci ne suke mulkinta, guda 16 ne musulmai. To yanzu me ya haɗa wannan abin da addinin musulunci? Da har za a zo a rinka yunƙurin ingiza musulmai wai cewa su zaɓi wanda yake shine musulmi, mataimakin shi musulmi shine mafita. To wace irin mafita? Mafita ta ba da waɗannan manya-manyan kujeru ga waɗanda ba mabiya addinin musuluncin ba? Saboda haka wannan matsala ba ta addini ba ce, matsala ce ta siyasa ta biyan buƙatun wasu. Yanzu da ake nema a tada jijiyoyin wuya a nuna kamar dole sai ka yi muslim ne ka yi addini ko ka taimaki addini, ko kuma idan ka taimaka aka yi muslim ɗin kamar wani abu ne zai canza a cikin addinin musulunci ko nasararsa a wannan ƙasa. To yanzu wani mulki ake yi? Mulkin muslim ake yi, ko wani abu ake ba muslim ɗin ba. Yadda kaga ana yi yanzu shi ɗin ne dai a gaba, babu wani bambanci. Yanzu da ake muslim ɗin da me wannan mulkin za a ce takamaimai wannan wata nasara ce ko taimako ne ga addinin musulunci, wannan musuluncin ya taimaka, wannan mulkin ya taimaka. Ba za ka iya zuwa ka nuna al'umman Najeriya, al'umman musulman Najeriya wani abu ƙwaya ɗaya da za ka ce rumfar wannan tafiya ta muslim ya taimake ta ba. Saboda haka wannan matsalar a daina ɗaukanta da zafi, a daina ɗaukanta a matsayin wai addini ake yi ma gwagwarmaya da har za ka kai ga matakin saba abin a kafaɗarka ka ce za ka yi yaƙi da mabiyin wani addini akan wannan matsalar. Wala hasali ma wannan gwamnati ta ma fi amfanar al'ummar da ke cikin wannan addinin, al'ummar da ke cikin ɗayan wancan addinin, ba ma shi addinin musuluncin takamaimai ba. Sannan ƙarin bayani akan wannan matsalar ta cewa muslim ba wani abu bane da ya shafi addini, matsala ce ta biyan buƙatun 'yan siyasa. Ai akwai jihohi a arewacin Najeriya da ake fama da matsalar rashin tsaro, wanda waɗannan jihohi gwamnan musulmi ne, mataimakin gwamnatin musulmi ne, kai muƙarraban gwamnatin ma gabaki ɗaya musulmi ne. Shin kasancewarsu musulmi sun yi wata hoɓɓasa sun ceci al'ummar musulmi daga zubar da jininsu da rayukansu da ake yi? Sun kasa. Jihar Zamfara, waye gwamnan jihar Zamfara? Musulmi ne, waye mataimakinsa? Jihar Katsina, waye gwamnan jihar Katsina? Musulmi ne, waye mataimakin shi? Musulmi ne. Jihar Sokoto, waye gwamnan jihar Sokoto? Musulmi ne, waye mataimaki? Musulmi ne. Maiduguri da ake fama da ƙungiyar ba boko, su waye suke mulkin Maiduguri? Gwamna musulmi ne, mataimaki musulmi ne. Shin hakan ya amfani al'ummar musulmin ko kuma rage musu raɗaɗin hallaka al'ummar musulmi da ake da rasa dukiyoyinsu da suke a cikin waɗannan jihohi? Bai rage musu ba. Saboda haka mas'alar siyasa mas'ala ce ta siyasa, ba wai mas'ala ba ce ta addini kamar yadda wasu suke ɗaukar lamarin. Saboda haka a daina jingina wannan lamari ga addinin musulunci da musulmai a mai da shi wani abu na do or die. Haka zalika su kansu kiristoci da suke ta wannan farfagandar suke yaɗa cewa wai idan ba nasu bane ake barinsa ana zaluntar su ko kuma ana musu ba daidai ba. To jihohi guda nawa ne naku wanda
'yan uwanku ne suke mulki, shin hakan ya hana ku daga cikin raɗaɗin fatara da talauci da al'umma suka tsinci kansu a wannan ƙasa? Yanzu kamar jihar Plateau Jos, duk irin taƙama da izza da suke yi na su wai Kiristoci ne ba ma za su yadda musulmi yayi mulki ba. Shin hakan ya hana haddasa faruwar rikice-rikice a ƙasar da yake janyo asarar ɗimbin rayukan musulmi da waɗanda ba musulman ba? Ya hana hallaka rayukan waɗanda su suke taƙama da su ‘yan jihar ne kuma su mabiya addinin Kiristoci ne kuma wanda yake mulki nasu ne mataimakin nasu ne sun ƙwace duka haka? Bai cece su ba. Kada ku fahimci matsalar ba ta addini ba ce zalla, mafi akasari su 'yan siyasar buƙatu ne nasu na kai da kai suke amfani da addini kawai domin buƙatar su ta biya, amma ba wai dan kacokan su ɗaukaka wani addini ba, su taimaki addinin Kirista ya zama addini mafi girma a Najeriya ko kuma su musulman su yi wani abu wanda zai taimaki addinin su. Idan gaskiya ne gwamnatin Muslim an kafa ta don al'ummar musulmi ne, yanzu a faɗa mana menene aka yi ma al'ummar musulmi zalla da suka amfana da shi kuma suke kan amfana da shi bisa ƙoƙari da aka kafa gwamnatin Muslim. To wannan shine bayanin da muke so mu fito mu da al'umma shi, kar ka kuskura kana cikin al'ummar musulmi a ruɗe ka da wannan kalmar, kar ka kuskura kana cikin mabiya Kiristoci a ruɗe ka a ce wani wai faɗa ne na addini ko wani kare addini ko na makamancin haka, ba gaskiya bane. Jama'a al'ummar Najeriya dole talakawa mu zo mu kan karatun ta natsu, mu duba mu ga wane ne za mu zaɓa wanda zai iya amfanar al'ummar wannan ƙasa, ya dawo mana da zaman lafiya, Allah ya amfani da shi abubuwan da suka yi tsada a dawo da su yi sauƙi a halin ƙuncin rayuwa da matsanancin rayuwa da al'umma suke ciki, Allah ya sauƙaƙa mana ta hanyarsa, ba wai dole sai musulmi ko Kirista ba, Allah yana iya yin amfani da musulmi ya kawo sauƙi a wannan ƙasa, Allah yana iya amfani da Kirista ya kawo sauƙi a wannan ƙasa, saboda haka addu'a ta rage mana mu rinƙa yi na Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi na tsadar rayuwa da hawa kayan masarufi da zubar da jinin al'umma da ake a wannan ƙasa, ko ta hannun waye in dai sauƙi ne zai samu, to muna masa addu'a Allah ya bashi mulkin wannan ƙasa. Lokaci yayi da talakawa ya kamata su yi karatun ta natsu, su fahimci cewa mafi akasari waɗannan 'yan siyasa suna da matuƙar hikima da wayo da basira. Duk abin da yake zai amfane su shi suke yi, abin da ba zai amfane su ba sa yi, mu suke bari cikin rikici, mu suke bari cikin kashe-kashe. Yau kullum wani rikici na addini ya taso za ka ga har a yi a ƙare 'ya'yan talakawa ake kashewa. Yau in fatara da talauci ne su ba ma su san ana yi ba, baya shafar su. 'Ya'yansu suna ƙasashen waje suna karatu, ba su san menene talauci ba, ba su san menene ƙuncin rayuwa ba. Mu ɗin dai mu ne matsalar take faɗawa a kanmu. Idan rikicin siyasan ne su ne suke neman mulkin, amma mu ne muke rasa rayukanmu domin mu tabbatar sun samu mulkin. Kuma in rikicin addinin ne haka nan za ka ga a ƙarshe talakawa ne dai suke mutuwa, amma su jagororinmu na addinin za ka ga suna can wasu matsaloli suna iya haɗa su, ka gansu sun zauna a teburi ɗaya suna tattaunawa akan yadda za su kawo ƙarshen wasu matsaloli suka addabe su. Haka jagororin addinin su kansu haka ne, haka jagororin siyasan haka za ka je ka gansu da musulmi da Kirista suna tafawa, sun fito takara suna duba menene maslaha ya za mu kwace zaben jiha kaza, ya za a yi mai mulki a jiha kaza, su abin da ke gaban su kenan. Kai ne kullum aka dasa maka tunanin ya za ka ɗauki makami ka kashe ɗan uwanka saboda addini, ya za ka ɗauki makami ka kashe ɗan uwanka saboda siyasa, kuma su ba sa haka a tsakankanin su. Ya kamata talakawan Najeriya su yi karatun ta natsu, su dawo cikin hankalinsu su fara lissafi su ga wane ne mafita, kuma su dage da addu'a. Allah muna roƙonka duk wanda yake shi ne Allah zai amfani da shi gurin sauƙaƙa ma al'ummar Najeriya, Allah ka bashi mulkin wannan ƙasa, addu'ar da ya kamata mu dage muna yi kenan. Amma magana a ribaci ƙwaƙwalenmu a yi wasa da tunaninmu, a rinƙa cusa mana wani abu na ƙarya wanda ba gaskiya ba ne, ana amfani da addini, ana amfani da yare, ana amfani da ɓangaranci ko a ruɗa mana tunani mu ne nan kawai kamar jakuna mai ta kashe junanmu, muna yaƙe-yaƙe a tsakaninmu, su kuma suna ci gaba da mulki. Duka waɗannan abubuwan baya shafar su. Yau wani rikicin siyasa aka taɓa yi a faɗin wannan ƙasa aka ce yau ga wani gwamna an kashe shi, ko kuma ga ɗansa an kashe shi a cikin siyasa ko matarsa ko ƙaninsa, baya shafar su. Amma 'ya'yan talakawa mutane ne suke mutuwa. Haka yau in rikicin addini za ka ga mafi akasarin jagororin addinan suna can a killace saboda suna da kuɗi, suna da arzikin da yau an ce ket rigima ta ɓarke ana iya kai musu jami'an tsaro su kare su da su da iyalansu. Talakawa ne kawai za ka gansu sun biyo kan titi ana ta zubar da jininsu ana ta karkashewa, sai a ƙarshe bayan an gama rikicin a zo a ba wa kowa haƙuri a ce a ci gaba da rayuwa, kuma haka nan za ku karɓi junanku ku ci gaba da rayuwa. Idan ka tsaya kai lissafi
Me yasa ƙiyayya da gaba ba ta shiga cikin al'amuran rayuwarmu na yau da gobe? Yau za ka ga idan mun gama rikici akan addini ko mun gama rikici akan siyasa sai kuma a je a buɗe kasuwa. Idan aka buɗe kasuwa ka buɗe shago, Allah Allah kake a zo a sai kayanka. Kirista ne zai zo ya siya, ɗan wace jam'iyya ne, kai dai burin ka ya zo ya siya ko ɗan uban waye shi kai dai burin shi ya kawo maka kuɗi ya sai kayanka ka ci riba ka je ka ci da iyalanka. To gaba kuma in kun lura kenan tana tsayawa ne kan akan biyan buƙatun wasu. Amma asalin mu a rayuwarmu muna buƙatar junanmu. Kana musulmi kana buƙatar musulmi, Kirista yana buƙatar musulmi, saboda haka ba ma sako bambance-bambance na addini akan abin da ya shafi nema, akan abin da ya shafi karatuttuka a makarantu da sauransu. A'a, a lokacin da ake bujuro mana da mas'ala ta addini mai yaƙi shine akan biyan buƙatun wasu na siyasa. Ya kamata jama'a mu yi hankali. Kar ka zo ka nuna mana wai kai mai kishin addini ne, wai mun zo mun ce kai ai muslim ko mun ce kai ai kiristan. Kai a daina yaudararka. Akwai ƙasashe da dama da ba musulunci ake ba amma ana iya yin adalcin da musulmi zai zama shugaba. Akwai ƙasashe da dama waɗanda ba kiristoci bane suke mulki amma ana iya yin adalcin da kirista zai iya zama shugaba. Yanzu zama ku kalli ƙasar Amurka. Ƙasar Amurka ai ba ƙasar musulmi ba ce, amma ana iya yin adalcin da za a zo a yi takara musulmi ya fito kuma al'umma su zaɓe shi da kiristocin da musulman ya zama shugaban al'umma kuma ya amfane su. Irin wannan wayewar muke buƙata, wanda zai amfane mu muke buƙata, ba ɗan iskan da zai fake da addini ya cutar da mu ba, ya sa mu zubar da jinin al'ummar mu kuma a ƙarshe ya zo abin da ya zaɓe mu dan shi babu ƙwaya ɗaya da ya amfane mu. Wannan shine saƙon da ni nake so na isar a cikin wannan kalmar. Amma a nan fa ba ina nufin wai tunda na yi wannan bayanin bane duk abin da ya shafi mas'ala ta wannan gwamnatin an kafa ta ne musulmi da musulmi bane ko kirista da kirista bane kar ka zaɓe ta. A'a, ta iya yiwuwa wani ya fito ƙarƙashin wannan inuwar kuma ya zama ɗaya daga cikin wanda zai amfani mutane. Yanzu kai ne zaka duba ka ga a tarihi ko ba garan ɗin wanda ya fito takarar, shin kana da yaƙini zai amfane ka? In zai amfane ka je ka zaɓe shi, ba ruwanka da wai inuwar da ya fito. In kana da yaƙini ba zai amfane ka ba, ba musulun ba ko liman ya fito, fita harkar shi. Haka in fasto in a ɓangaren kiristoci ne, kar ka ce wai kai tunda yanzu fasto ne da mataimakin fasto suka fito takara, kai yanzu komi irin cutar da kai inda za su yi sai ka zaɓe su. A'a, kar ka zama cikin irin wa'innan. Shin kana da yaƙini za su iya maka amfani? Za su iya maka amfani, zaɓe su. Kana da yaƙini ba za su iya maka amfani ba za su ma amfani ba, ƙyale su fasto da fasto ne, fita harkar su. Nemo wanda yake shine zai amfane ka, ka zaɓe shi. Idan muka rikidar da siyasa a kowane irin muƙami ya zamana aikin ka ne zai ƙwace ka samu mulki, za a ceci siyasar ƙasar nan. Amma daga nan da muka bi abin a matsayin ƙungiya na addini ko ƙungiya ta siyasa, APC ce ko za a mutu da ƙasa sama APC, ko za a mutu da ƙasa sama sai musulmi, ko za a mutu da ƙasa sai kirista, na rantse da Allah siyasar ƙasar nan ba za ta taɓa gyaruwa ba, ko za mu ci gaba da zama cikin ɗimuwa da firgici, ba za mu iya ƙwatan kanmu daga cikin irin ɗimbin matsantsalan da muke ci gaba da fuskanta a wannan ƙasa ba. Jama'a nan zan dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi.